Ina ma'auratan da ke son burge amaryarsu ko uwar gida, ku garzayo nan Sadaraki Store No.1 Plaza da ke nan Jaba opposite Airport. Sadaraki Store ba su tsaya iya nan ba, sun bijiro muku da kayayyaki na yau da gobe wanda al'umma ke yin amfani da su. Ina amaran da ke son yin shayi domin burge mazajensu, ku garzayo Sadaraki Store No.1 Plaza da ke nan Jaba. Sun kawo muku kayan shayi iri daban-daban, kala daban-daban, irin su Nescafe da kuma kayayyakin dai kayan shayi yadda suka inganta domin burge ma'abuta yin amfani da su. Abin da yi sai wanda ya zo ya gani, dan an ce da a baka labari kwara ka gani da idanka, kai ma ka ba da labari. Ina masoyan da ke son cancare 'yan matansu, ku garzayo domin nema musu mayamaye na gyaran fata da gyaran gashi, kai har ma da sabulai na wanka da na gyaran fata. Kai in ka tayi zuwa da budurwarka, ka tabbatar ka shirya don komai akwai. Sun hada da makilai irin na zamani irin su Close Up, Colgate, Oral B da kuma hodar haƙori domin tsaftace haƙora. Suna da air freshener kawush domin kamshi. Komai akwai shi. Yau ga wannan habal din da na dade ina yi. Ai barka ta taba zuwa wajen nan ina neman abu. Wallahi komai akwai. Komai akwai. Komai akwai. Wannan ina ya kare bari in dauka. Sun hada da mayamaye na gyaran gashi da pampers domin kula da jariri. To jama'a, kada ku manta da adireshin namu No.1 Plaza da ke nan Jaba opposite Airport, Sadaraki Store. Sai ku garzayo ku nemi naku. Haba wallahi baki isa ba, man da na zagaye cikin store din nan ina nema tun da nake zaya ba zan ba miki wallahi man nan cikin wallahi na riga zagayewa nake neman shi, wallahi sai dai ki ban mun man nan. Dan Allah tun yaushe nake zagayewa kasa da sama da muke zagaye na ba mu same ba sai da sannan ki sai yake so wallahi baki isa ba, to sai ka kwata ka bata. Ku dakata akan wannan abun kuke faɗa, to ku ajiye muna da wannan abun sinki katan muna nan a nan titin Jaba, Sadaraki Store No.1 Plaza. Kun ji sunan Sadaraki Store No.1 Plaza. Akwai shi, kawai ku biyo ni kawai. Akwai su da yawa. Fito.